muna sa algaisa sosai. Okay. Wasu wani baki abu zai yana fuska. Kalle zuwa duk bakaƙe ne ma. Guru-guru ne. Yan gungiya ce. Kaga hasinan. Hey, ayyade. Wah, gini. Gungiya ce ba. Suka kyau ne suka haifa? Suka haifa wannan bakin abu suka kyau ne? Da kana ai yana loyi ai wani wannan nan ba zai mai yawa ba zaji mai yan lugudi sun fara ai hakuri tan ya fado kai wani ya fado kai wallahi zai kashe shi Okay. Ina sa algaita wallahi. Ba sai ba sai ma ba saboda an da ake ba ta kuce da gaban ka wallahi. بس الله يا ka ga sai ga wanda ya ga tasu gaskiya sun kai ku gaskiya ne ga ta manya ce yadda aiki wannan sun kai ku wannan
shi ma wannan sun zo da ruwa.